Hello? Haba don Allah. Haka kirka ce mana. Saurare ki saurare ni mana. Kai. Ina cikin damuwa. Maza wata yarinya nake mugu so. Idan nake son ta cikin ina jin zan rasa raina akan ta. Amma yanzu ina kira ta ba ta dauka, ina kira ta ba ta dauka, ina kira ta ba ta matsaya ta saurare ni in ta dauka. Ko ni shahirin malami ne wallahi da muke. Kai? A wani wuri yake zama da ina zama kana cikin damuwa mu dai shi ba. Ka ce ka tsaya kai malamin nan bayani yadda ya kamata. To yayi Saboda malamin nan wallahi na tuni. za mu yi bayani wallahi. Kaga dan matan nan kake da shi wallahi shi ne cikin. Kai ashe babban malami na kenan. Shahirin malami wallahi na tuni shi kuma mutum ka amin da ne bayani yadda ya kamata wallahi kai kamata. To yayi ba matsala za mu yi bayani da ya kamata. Kabulbuli da kabulbula muna ganin su zuwa. Babban malam. Allah ya taimake babban malam. To matasa. Me ke tafe da ku? Allah ta taimake babban malam. Bai da matsala matasa. Me ya matsala ku ina jin ku? Abinda annan malam wallahi cikin bakar damuwa ba Allah ne yake haka ne. Cikin bakar damuwa yake. Saboda yarinya ta yaka so wallahi tana kawo matsala uba. Kai. Bane ma mai bayani. Babban malam. Ina jin ka. Wata yarinya ne ka mugun so cikin raina. Akan ta yana jin ina ya kashe kowa. Babban malam son ne ka yarinya ta zama mallaka ta. Sai abin da nace ta za ta yi, wannan nace ta bari ba ta bari. Kaka ku kaka gidan mutuwa. Na gode babban malam. Allah ta taimake babban malam. Bari mu duba ma mu gane ta. Ya dauko kaza. Ita ce wannan. Kai. Ita ce. Malam ita. To ba ka da matsala. Jaki ya kare giwa. Yanzu za a yi maka aiki. Ta Mai malam. kyau. Ba ku da matsala aikin ku zai kammala. Ta malam. Amma yanzu ina so Allah ka taimake ba ni lambar ta. Lambata? Me za ka yi lambata? To ai samari ganin nayi kamar ba kala kuta ba. Lambuta ba. Zu. Ka shi mu ubanka. Ina dai a gidansu yanzu. Kamar ya gidansu